Shin ko kuna da labarin wasu ramuka da ke fidda tafashashen ruwa mai zafin gaske gami da tururi duk sanyi kuma duk zafi da ke da akalla zurfin mita 20? Kuma wannan zafin ruwan yana iya kaiwa digiri 100 na ma'aunin Celsius. Ruwan shuɗi ne kuma tsaftatacce, mai zafin gaske da har zai iya ƙona wani sashi na jikin ɗan adam idan ya taɓa ko kuma ya fallatsa jikinsa. Da zarar ruwan da ke cikin wannan ramin ya tafasa sosai, yana harbawa zuwa iska duk bayan wasu 'yan mintuna sannan ya kuma komawa cikin rami. Haukadalur Valley wani yanki ne a kudancin kasar Iceland da ke a nahiyar Turai a arewacin tafkin Norgarvatn. Masana tarihi sun ce wannan ramukan da ke fidda tafashashen ruwa ya samo asali ne bayan da girgizar ƙasa ta faru a yankin shekaru aro-aro da suka gabata, yayin da wasu masana kuma suka danganta yanayin wajen da kasancewar dutse mai aman wuta wato volcano na a zagagen yankin da ramukan da ke fidda tafashashen ruwa yake. Tun a ƙarni na 18, wannan wajen ya fara jan hankalin al'umma a faɗin duniya. Jisar yana nufin abu mai zafi, kuma Jisar yana cikin jerin manya-manyan ramukan da ke fidda tafashashen ruwa mai zafi a Haukadalur Valley, amma a yanzu wasu mutane sun ce ya rage zafin da yake da shi saɓanin na da. Sai Strokur da ya kasance na biyu mafi girma a cikin ramukan da ke fidda tafashashen ruwa mai zafi. Duk bayan minti 5 zuwa 10 inda ruwan da zaran ya tafasa yake harbawa zuwa iska. A cikin rubuce-rubucen tarihi na shekaru baya da suka shuɗe, a shekarar 1924 an yi rubutu tare da wallafa wasu abubuwan ban mamaki game da ban al'ajabi da wannan wajen yake da shi. A cikin rubuce-rubucen ne ma wani masani ya bayyana cewa a cikin ramin da ke fidda tafashashen ruwa akwai tankuna guda biyu na shigarwa da kuma fitarwa da ruwa. A inda na shigarwa wato ruwan da zai shiga cikin ramin ya kasance na sanyi, na fitarwa kuma ya kasance na zafi, wanda hakan ke haifar da tafashashen ruwan gami da harbar ruwan mai zafin gaske zuwa iska duk bayan mintuna. Akalla duk shekara ana samun miliyoyin mutane da ke ziyartar wannan wajen, a inda aka samar da wata igiya a can nesa da ramukan masu fidda tafashashen ruwa da ke nuni da nan ne iyakar duk wanda ya kai ziyara. Da zarar ka wuce kuma ko me ya faru da kai, ka yi kuka da kanka domin zafin ruwan zai iya cutar da kai. Kasar Iceland dai na cikin jerin kasashe da suke da matukar sanyin gaske a faɗin duniya, a inda a watan Yuli wani sashe a kasar ya kasance ba a tozali da maraice, wanda hakan ke ba al'umma da dama mamakin wannan ramukan da ke fidda tafashashen ruwa a koda yaushe. Daga Haukadalur Valley a mota ana iya tafiyar minti 10 zuwa wani shahararren magudanar ruwa da yake fidda launin shuɗi da zarar rana ta haska ruwan. Golfos, wanda aka fi sani da Golden Waterfall wato ruwan zinare, ya samo asalin sunansa ne don saboda yanayin da yake fiddawa da zarar rana ta haske ruwan. Golfos yana cikin jerin shahararrun magudanan ruwa da ke a ƙasar ta Iceland a kudu maso yammacin ƙasar. Golfos yana da tsayin mita 32, inda ruwan yake kangarowa zuwa ƙasa kan wani kogi. A lokacin hunturu ruwan yana daskarewa a cikin watannin Disamba zuwa Fabrairu, wanda hakan ya sa aka fi samun masu ziyartar Golfos a zagagen watan Yuni zuwa Agusta. Akalla miliyoyin mutane daga sassa daban-daban na ziyartar wannan wajen. Akwai lokacin da wani matashi dan gudun hijira mai kimanin shekaru 22 a duniya dan kasar Georgia ya ɓace bayan ya fada cikin ruwan Golfos. Masana tarihi sun ce an kafa Golfos kimanin shekaru 5,000 da suka shuɗe. Ni ce ta kwar kullum Sadiqat Aisha S.Meamalari da fatan za ku ci gaba da kasancewa da ni a koda yaushe domin kawo muku labaran abubuwan da ba ku sani ba har ma da waɗanda kuka sani domin karuwa da su.